أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد السلام عليكم kamar kullum mai magana shine Suleiman Abdulkarim shugaba na Sautin Sakina Holistic Healing kamar yadda aka saba lokaci bayan lokaci mukan shirya wato horarwa na musamman don ci gaban harkan maganin gargajiya na musulunci da kuma maganin gargajiya da na musulunci a mahanga na zamani. To alhamdulillah saboda munasaba na sallah za mu yi amfani da wannan daman mu yi ƙware-ƙwaren training akan abubuwa kamar guda huɗu haka. Na farko za mu tattauna akan hijama. Dan hijama sunnatan wa dawa'an ne, wato sunna ce ta ma'aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma wato magani ne. Sai dai a har kullum ana samun kusakurai da kuma rashin ƙwarewa akan abin da ya shafi hijama, saboda yes ana ƙoƙari to amma ya kamata a ce an ƙara faɗaɗa ilimi akan abin da ya shafi hijama ɗin. To ƙarƙashin haka nan in Allah ya yarda duk wanda ya zo training ɗin ko da mutum yana yin hijama daman ma'lumat ɗin da za a bashi za su ƙara taimaka masa wajen samun nasara, saboda za a tattauna akan menene ma hijaman, da yaya ake yin hijaman, za a tattauna akan dry cupping wato hijaman da ake yi ba a fitar da jini, da wet cupping wanda ake fitar da jini ɗin. In ciwo kaza da kaza ne ina ya kamata a ce an yi hijama ɗin misali, duk za a yi bayani. Za mu kawo ƙwarewa na ta ɓangaren Laraba, ta ɓangaren kamar Unani medicine kenan, ta ɓangaren hijama point ɗin da suke amfani, sannan kuma za mu kawo na ƙasan Sin wanda yake sun yi ƙoƙari saboda akwai meridians, akwai acupoints wato point ɗin da Allah ya sa a cikin mutum wanda ake amfani da su ana magani ta wato ƙasan Sin, maganin gargajiya na ƙasan Sin, Chinese medicine kenan. To shi ma ana amfani da shi wajen hijama. Misali idan aka shafi misali kidney meridians, to wannan point ɗin misali kidney 1, kidney 2, kidney 3, kidney 4, to wasu daga cikin points ɗin ana amfani da su wajen maganin wasu cututtuka. Duk za mu yi bayani a cikin wannan training ɗin insha Allahu. Sannan kuma alhamdulillah akwai rubutun da muka yi muka sauƙaƙe akan points ɗin nan, mun fassara shi da Hausa da Turanci ta yanda mutum zai iya amfani da shi cikin sauƙi ko da yana da ɗan challenge na wajen abin da ya shafi karanta Larabci, saboda galibin littattafan da suke hannunmu akan hijama da Larabci aka rubuta, wasu kuma suna da challenge akan abin da ya shafi wato Larabcin. Duk da yake akwai na Turancin ma da yawa littattafan akan da suka shafi hijama, to wanda yake ma da challenge na Turanci shi ma an fassara masa da Hausa. Sannan kuma muna nan muna rubutu insha Allah akan abin da ya shafi hijama ɗin, duk abin da ya kamata a sani. Zuwa ƙarshen training ɗin in Allah yadda za a ba mutum wannan littafi ɗin shi ma in Allah yadda. Akwai videos wanda a aikace ne za ka ga yanda ake hijama ɗin, da za a ba mutane da littattafai da sauransu haka. Sannan kuma ko da an gama training ɗin, idan mutum yana buƙatan shawara ko wani taimako insha Allah duk zai samu. Sannan za mu tattauna akan abin da ya shafi tsirrai, za mu tattauna akan abin da ya shafi ɗabi'un magani. Za mu kawo su guda 12 kamar yanda wani masani a cikin masana na ɗabi'an magani ya kawo. Inda muke jin daɗin amfani da wannan tsari nashi shine, na farko zai kawo ɗabi'ar maganin, zai kawo tsirran da suke da wannan ɗabi'a ɗin, sannan kuma zai kawo nutrients ko constituents ɗin da suke ɗauke da shi, suke ɗauke a cikin wannan tsirrai masu wannan ɗabi'a. Sannan zai kawo mutanen da bai kamata a yi musu amfani da shi ba, wato contraindication. Daga cikin kusakuran da wasu masu harkar magani suke yi, sai su ce maganin gargajiya wai bai da side effect. Wannan kuskure ne. Akwai yanayi da in mutum yana amfani da shi yana da ciki bai kamata a bashi magani ba. Misali idan mutum yana da ciwo mai ɗanyantaka, mai ciwon sanyi, to ba ka ƙara daskara mishi itatuwa da suke da ɗabi'a na sanyi. To duk za mu yi wannan bayanan insha Allah. Sannan za mu yi bayani akan tarkibin magani, yaya ake haɗa magani. Wannan is very important, saboda a mu namu yanda muke tarkibin ko muna samun nasara. Duk ababen nan da za mu tattauna insha Allah ababe ne wanda yake mun karanta su a nazarce, sannan kuma mun yi aiki da su a aikace mun samu natija. Mu burinmu a harkar magani shine duk abin da Allah ya sanar da mu ko muka gwada muka yana aiki, to mu ƙoƙari mu yaɗa shi cikin al'umma wanda suke harkan wannan sana'a na magani. Ba mu so mutu da ko da
fikira guda ɗaya ne na harkar magani ba tare da mun sanar da mutane ba. To alhamdulillahi lokacin da muka ɗauka muna bincike kuma muna mu'amala da patient a harkar magani mun gano sirrora da yawa. To wannan sirrorin ne shine za mu sake su a wannan training ɗin wajen tarkibin haɗa magani. Misali, akwai tarkibin haɗa magani bisa lura da ɗabi'unsu da ayyukan da suke yi. Sannan akwai tarkibin magani bisa da lura da ɗabi'an ciwon ya take a jikin mutum. To muna haɗa magani a bisa wannan tsarin. Insha Allah za mu tattauna akan yanda in za ka haɗa ma magani ya ake tarkibin magani wanda za a samu natija. Misali, daga cikin abin da yake faruwa wani lokaci mai hawan jini saboda yawan amfani da magunguna da yake yi na hawan jini sukan haifar mai da wani aspect na low blood pressure. To a cikin irin wannan yanayi in ka sami patient a irin wannan yanayi ya za ka yi? Duk da yake ba za ma ka iya gana ka ba sai in kana amfani da manyan na'urori na zamani, misali irin su NLS, kamar irin wanda nake amfani da ita HD. To saboda haka za mu mutane bayani tarkibi akan wannan maganin, akan yadda ake haɗa irin wannan maganin. Sannan insha Allahu za mu tattauna akan cututtuka daban-daban aƙalla guda 20. Dan akwai cututtukan da alamomin su ke kama da juna, za mu tattauna, za mu hallale su da yanda za ka iya bambancewa, sannan kuma da yanda ake haɗa musu magani insha Allah. Kuma magungunan da muke amfani da su muke samun natija shi za mu saki ma mutane formula ɗin a nan da izinin Allah. Sannan abu na ƙarshe za mu tattauna akan likitanci da ya shafi mata. Mata suna da matsalolin da su kaɗai suka shafa. Misali, abin da ya shafi maran nan abubuwa da yawa suke faruwa a ciki, wanda yake idan mutum bai da ƙwarewa harkar magani zai ta bada magani amma ba a samu natija ba. Da kawai ciwon mara, mace na ciwon mara sai a ce sanyi ne, infection ne, wannan kuskure ne gaskiya. Akwai cututtuka tunda a cikin mara ɗin ai akwai ababe da yawa. Akwai uterus, mahaifan kenan. Akwai ovary inda ake ƙyanƙyasan ƙwai. Akwai fallopian tube inda idan ƙwan an ƙyanƙyashe shi zai zo ya shiga cikin mahaifa misali. To saboda haka a nan yanayin ana samun matsaloli da dama, akwai cututtuka da dama. Misali akwai endometriosis, ba kowa ya san wannan ciwon ba musamman a cikin masu harkan kiwon lafiya na gargajiya. To in Allah da za mu tattauna akan wannan matsalan sosai. Za mu tattauna akan matsalan da ya shafi ciwon nono, don wannan su ne daga cikin peculiarities akan cututtuka da ya shafi 'yan uwa mata. To za mu tattauna karkashe-karkashen ciwon nono da yanda za a iya haɗa magunguna da sauransu haka. Don akwai cututtukan da akan ce ma daji, a cututtukan da mata suke fama da shi wallahi kuma ba dajin ba ne, asalin shi ba daji ba ne, sai dai idan an bar shi on check ba tare da yin abin da ya kamata ba zai iya zama daji. To mun yi bincike akan wannan, mun ba da magani an samu natija. To Allah da za mu gaya ma duk wanda halarci training ɗin nan wannan sirri ɗin da izinin Allah. Sannan har ila yau za mu tattauna akan matsalolin maza da ya shafi musamman rashin haihuwa. Rashin haihuwa akwai so many causes, duk da yake akwai wanda wa yaj'alu man yasha'u aqima, akwai wanda in Allah ga dama ba zai haihu ba, amma akwai wanda larura ne na rashin lafiya ke haifar masu da wannan matsalan. Za mu tattauna, dan in ana maganan rashin haihuwa da buƙatar a binciki miji, a binciki mata, dan akan iya samun mijin ne ke da matsala ko matar ce ke da matsala ko kuma duka suna da matsala. To in Allah da za mu tattauna a wannan training ɗin. Sannan akwai garaɓasa ga wanda ya rijista da wuri. Asalin babban training ɗin da muke yi muna da audio da muka yi recording ɗin shi, mutum zai sami wannan garaɓasa amma in yi training a ƙayyade, in yi rijista a ƙayyadadden lokacin da muka sa insha Allahu. Sannan za mu baka kundin da muke da shi na harkar magani. Wannan kundin za ka san cututtuka aƙalla guda 400, za ka san a ashab aƙalla tsirrai da itatuwa aƙalla 1,500 wanda ake takama da su a duniya, wanda aka yi clinical bincike a kansu, wanda aka gano nutrients ɗinsu, aka gano actions ɗinsu, ayyukan da suke yi da cututtukan da suke magani da kuma side effect ɗinsu. Za mu baka, don mu burinmu shine kowa ya ƙware, kowa ya kasance in an kawo mishi patient zai iya magani, don mutum ɗaya ko tsirare ba za su iya gamsar da marasa lafiyan da muke da su a ƙasar nan ba. To shine yasa muke so irin wannan ilimi nagartacce ya yaɗu a cikin mutane. Allah ya sa muna ya sa'a.
sai mun haɗu da training din a training din. Kuma daɗin abun ba a wani gari zamu yi ba, zamu yi online ta yanda ko da kana Ghana ne, kana America, ko ina ne zaka iya halartar training din mu, tunda alhamdulillahi akwai wanda sukan halarci training din mu, wasu suna Ghana, wasu suna Nijar da sauransu haka. To saboda haka insha Allah online zamu yi training din. Allah sa muna yi asa, Allah sa albarka a cikin sana'ar da muke yi, sannan kuma ya kare mu daga sharrin kurakurai da kuma ganganci ko wani abin da zai iya haifar mana da matsala ko marasa lafiya. Allah sa muna yi asa. Assalamu alaikum.